بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da muke magana karfe 1 ne da minti 16 na yammacin Laraba 7 ga watan Zulqa'ada na hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1440 da biyar 15 ga watan Mai watan 5 2024 na miladiya. Wato muna ta kira akan abin da ya shafi sulhi domin mu ga cewa Allah ya taimaka ila ta wannan hanyar Allah zai dakatar da zubar da jini ya taimake mu a ainihin samu sauƙi a koma gonaki al'umma su zauna lafiya a shiga kasuwai a yi harkoki a zubar da jini da cin mutunci al'umma da kashe-kashe sauƙi tare da izinin Allah. Wannan sulhi da muke tattauna a kansa ni ba ɗan siyasa ba ne kuma ba ɗan anshin shata ba ne da 'yan siyasa. Ba ni magana akan abin da ya shafi hukuma ko gwamnati ko harkar siyasa sai abin na fahimta na gamsu, kuma ina iya fahimta kuskure ina iya gamsuwa da kuskure abu ne tunda ni ba ma'asumi ba ne ba annabi ba ne ballantana a ce ina da isma, amma ba na yin abu sai wani na gamsu da shi wanda na gwargwadon na natsu da abun na gama natsuwa tabbas ni a gare ni yanzu magana batun a ce a yi ta yaƙe-yaƙe a yanzu a sake ɗaukan dogon lokaci wallahi ba na goyon baya kwata-kwata a matsayina na ɗan ƙasa mai 'yancin kansa ko mai 'yancin ya faɗi albarkacin bakinsa a kan sha'anin ƙasar shi. Hakika wallahi ba na buƙatar ci gaba da yaƙe-yaƙe musamman arewa maso yamma. Ta haka muke ta kira akan abin da ya shafi wannan sulhi gwamnatota tana gwamnatin tarayya gwamnatin jihohi 'yan siyasu manyan mallamai sarakuna wayayyu ƙungiyoyin ainihin abin nan ƙungiyoyin matasa ƙungiyoyin arewa da sauransu duka mu goyi baya mu ga mun kawo ƙarshen wannan bala'i da muke fama da shi yankin mu ya zauna lafiya mu daina asarar rayuka da muke fama da shi. Kar ku manta al'ummar musulmi mun tsokani makiya addini mun tsokani makiya Najeriya mun nuna ma makiya cewa lalle mun yi yawa a wajen zaben 2023 mun nuna cewa mun fi yawa. To kuna tsammanin za su so wannan abu ya ƙare? Kuna ganin za su so? Ai kullum za su so a ce yau an kashe wani daga cikin ɗan arewa, za su so haka nan kullum za su so haka. Daga su a gare su a dinga kashe mutum 1000 kullum su ai ci gaba da gare su, domin da a wadda muka yi na cewa ba a hima yawa ba bal mun ma yawa ai ta tabbata. To saboda haka a faɗaka cewa wannan yaƙi lalle a dakatar da shi a koma bangaren abin da shafi sulhi. Sulhin nan dole ne mu kalla da a ce yanzu misali tahi a ce yaƙi ma zai yiwu, shin da a ce a sa sojoji su dinga ƙone dazuzzukan da 'yan ta'addan nan suke ko 'yan bindigan nan suke, a samu kuma su 'yan sa-kai da suke ainihin wannan ta'addancin su ma a dinga ƙone ainihin garuruwansu don ba za a yaƙi 'yan bindiga a ba 'yan sa-kai babu dalili, don yadda 'yan bindiga suke barna to haka su ma 'yan sa-kai suke barna duk sun cancanci yaƙa. To ashe kaga duk ina aka yake su duk wanda aka kashe dai mu ne aka kashe. To kaga me ya kamata? Raguwa ce gare mu, ci baya ne a gare mu. Shekara nawa ana abun nan amma har yanzu gashi nan kiki kaka. To akan wannan ne muke kira ga cewa lalle a koma akan abin da ya shahi tattaunawa ta gaskiya. Wannan tattaunawa kullum idan muka yi magana sulhi sai a ce ai sulhi baya. Mu muna faɗa haka. Tabbas an yi sulhi baya. Kuma ya dan amfanar kaɗan sa'annan ya zama misali ko reference cewa sulhin baya da amfani kowa abin da yake faɗa kenan. Sulhin da aka yi baya ba irin wannan bane. Wancan sulhi na wata jiha ce guda ɗaya sannan da wani gwamna guda ɗaya da mukarrabansa, babu hannun federal government a ciki, babu ainihin hannun sauran jihohi. Wannan sulhi za a yi federal government dole ta shiga, sauran jihohi dole su shiga. Shugaban ƙasa ya ba da umarnin cewa lalle ne dole a samar da tsaro kuma dole a samar da noma, dole a sanya za a yi noma. To ta wace hanya za a samar tsaro a samar da noma? Ya ce kwamandojin sojoji gaba ɗaya kamar da shugaban kwamandojin sojoji ya faɗa. Shugaban sojoji ya ce kwamandojin sojoji duk inda suke su bazama a ainihin a ƙasar nan
su je su tabbatar da an yi noma. Mu ko muka ce a'a, wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Allah ɗaya san da za a kaiwa ana wannan fafataka, ana wannan atabu. Kuma idan aka ce a ci gaba da yaƙi nan, Allah kaɗai san rayukan da za a yi asara. Allah shi Allah ɗaya sani. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala shar'anta sulhi. Illa iyaka abin da muke so shine mu ji sunayen waɗanda za su zama su shiga tsakanin gwamnati da waɗannan 'yan bindiga. Waɗanda suke mutane ne ba 'yan anshin shatan 'yan siyasa ba 'yan aishin shatan 'yan bindiga ba, adalai waɗanda kowa ya san da mutuncin su, ya san ba za su bi son zuciyarsu ba. Abin da kawai ake bukata kenan. Kuma wannan sulhi tabbas wanda yake misalta shi ko yake yin kiyasi da sulhin da ya gabata ba irin shi bane. Wannan sulhi ba irin shi bane. Mu wannan sulhi muna fatar ya zama zakaran gwajin dahi ga Afirka gaba daya don mu samu kwanciyar hankali. Muna roƙon Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki shugabannin mu, ya taimaki dukkanin wanda yake son zaman lafiya wannan ƙasa, ya taimaki dukkan mai son ci gaban al'ummar musulmi. Assalamu alaikum.